shikenan abba yayi sama to wace kuka fado kasar ne nan kan yaki nake boya ya buzu buzu amma ni abin da ya ban mamaki amma da kaje gun babu da kuma kai sai kana gani kana ka zo gidan rahama wallahi ina zuwa wajen baba muka yi hannu nake baba maraya ne ni rike ni wannan nan ya ban wuya kace ga takalmin ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to wai da na nuna ko wani ba na nake Shagir girbo. a gidan mu tafiya gidan ba dubu Shagir girbo. wai da me yasa kuka ki baba gandojan nan kuma Wai. tare kuke da shi to alaji tare da sani ba mu da dubu ba alaji an muke ta addu'a Allah nuna mana gaskiya ce ba mu ikon banta Yanzu kun gane gaskiya? ai ka san gaddama ce da ta sa suka faɗi ai da an bi kai ba da tun farko ka san ka tafiya take tun ni ka wada na kasan dan jaki ganda ba ce ne da naga harkar ba dadi alaji sai mun wai da to he kun zo ba ka bar wasu da wahala da man ni agwala ne a abuwa a gidan a gidan ni agwala ne alquran ban da uwa